Da farko dai ga kanun labaran. Za ku ji cewa David Mark ya ce 'yan Arewa su suka lalata Arewa, bisa duk abin wata masifa da bala'i su ne suke jawo wa kansu. Tun bayan furucin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a kan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, bisa nuna bambanci tsakanin ɓangarori guda biyu, kudanci da arewaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau kuka fara shigowa wannan tasha, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku haɗa mana da alamar ƙararrawa, ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ku cikin ƙanƙanin lokaci. David Mark ɗan jam'iyyar ADC ya ce 'yan Arewa wanda su ne suka jawo wa kansu da rashin tsaro da kuma rashin sanin muhimmancin kai. Tun bayan kalaman Rabi'u Musa Kwankwaso da ya bayyana cewar ana nuna bambanci tsakanin kudanci da arewaci, hakan ya jawo takaddama kuma ya jawo cece-kuce a ainihin fadar shugaban ƙasa. Abubuwa dai suna ta faruwa kuma rikici na ƙara ɓallewa tun bayan cewar Rabi'u Musa Kwankwaso ba zai koma cikinsu ba. Kuma Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa duk mutum mai tunani da hankali ba zai ƙara zaɓar wayannan mutanen ba, domin tun da aka kafa jam'iyyar har kawo yau babu wani abin da suka tsinana wa Arewa face jawo wa Arewa bala'i. A kalaman da Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi, abin ya girgiza manyan nan, musamman ma ainihin fadar shugaban ƙasa, manya-manyan da suka haɗewa suka goya Bola Ahmed Tinubu akan ya zarce mulki. Bayan cewar zarcewar mulkin nasa ne zai jawo abubuwa da dama da suka iya faruwa a Arewa. A ta gefe kuwa za ku ji cewa fadar shugaban ƙasa ta sa DSS sun zo har jihar Kano sun kama Sultan, ba don komai ba don wani bidiyo da ya fita, kuma har cewar bidiyon da ya fita a akawun ɗin bidiyon an sa Asuwaju Bola Ahmed Tinubu, shi kuma fim ainihin akawun ɗin shi Sultan ne TV da ɓangaren TikTok da ɓangaren YouTube. Ba wai kawai iya ainihin wai wannan bayanin ne yasa aka kama Sultan ba, akwai wani dalili da yasa aka kama Sultan. Ita gwamnati nan ba a san inda ta dosa ba, ba aikin al'umma take ba, sai dai aikin kare kujerarta. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu ta Tsakiyar TV, domin an tayo muku, su burbuɗo muku, zankamo muku labarai iri-iri daban-daban wanda suka shafi ainihin Najeriya da ma duniya baki ɗaya.